Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon bidiyo on Khalifa One TV. Yau zan nuna muku wani application mai abin mamaki. Shi wannan application din zai baka damar sauraron rediyo a duk inda kake a duniya. Misali kai tafiya zuwa wata ƙasa wanda kai nisa da gida, zaka iya sauraron duk gidan rediyon da kake so. Amma da farko kafin mu fara bidiyon ga wata alama na an rubuta subscribing da kasan bidiyon nan, dan Allah ku danna mu ita. Sai ka je cikin Play Store, sai ka yi sacin ɗin application ɗin sunansa Zino Radio, za ka rubuta shi kamar haka. Wannan shine application ɗin, za ka yi install ɗinsa wanda already ni na ga na yi install ɗinsa. Sai ka buɗe shi kamar haka. Gashi nan daga ƙasan nan, gashi nan wata alamar sacin haka, sai ka danna wajen, sai ka yi sacin ɗin digirar rediyon da kake so, misali Freedom Radio. Sai ka hada da sunan gari Freedom Radio Kano, gashi nan ta fito. Sai ka danna play, wanda kai tsaye za 0295962, wanda kai tsaye zai ringa turo muku shirye-shirye su da suke yi kai tsaye. Sannan za ku iya yin following ɗinsu, wanda da kun zo kawai sai dai ku ga gidan rediyon. Na fatan za ku danna subscribe akan wannan tasha, sannan ku danna like akan wannan bidiyo.